gaskiya ni abin yana ban mamaki. Ku duba idan muka taɓo tarihi kaɗan tun fil azalfa, kamar yadda Hausawa suka ce tun duniya tana budurwa, ana auna arziki ne daga zinariya, wanda duk ya fi kowa yawan zinariya to shine ya fi kowa arziki a duniya. Kuma gashi tarihi ya nuna cewa a binciken da su turawa suka yi ma da kansu, ba a taɓa yin wani mutum mai arziki a duniya wanda ya kai Mansa Musa ba. Mansa Musa wani sarki ne da aka yi a ƙasar Mali a Canga, wanda a tarihi ya tashi zai je Makka sauke farali na aikin hajji, ya dinga rabon zinari akan hanya, sai da farashin zinariya ya faɗi warwas a duniya baki ɗaya tsawon shekaru 10. A wani bincike da aka yi a shekara ta 2023 nan ma da ta gabata kusa-kusa, binciken ya nuna cewa kasar Ghana ta haƙo da arzikin zinariya ton 127, kasar Mali ta haƙo da ton 101, Burkina Faso ta haƙo da ton 96, Niger kuma ta haƙo da ton 34. Idan aka yi jimillar abin da aka haƙo na arzikin zinariya a shekara ta 2023 a yankin IOS kawai, Mali, Burkina Faso da Niger, to za a ga cewa an haƙo da ton 231. Kun ga kenan IOS za ta shiga gaban ƙasar Ghana a arzikin zinari, har ma tana kwararen ƙasar China mai ton 370, wacce a yau a duniyar yau ita ce ƙasa ta farko mai arzikin zinari a duniya. IOS ikon Allah. IOS ta gadi arziki tun farkon duniya, kuma ta gadi zarumta daga iyaye da kakanni na masarautu na dauloli daban-daban, kama daga daular Ghana, daular Mali, daular Musawa, daular Sanyawa, daular Borno da dai sauran dauloli daban-daban waɗanda kuka sani kuma kuke jin tarihinsu. Haka zalika sarakuna zarumai sun bar tarihi mai ƙarfafa mana gwiwa a yau a cikin wannan kokowa da kuma yaƙi da muke yi da maƙiyan IOS. Kama daga jarumin sarki na ba Bukari Kutu da Aminat Kalfirhun da Sarauniya Mangu da Kausan Agageda da Almami Samori da Soni Aliber da dai sauran sarakuna daban-daban waɗanda tarihi ya nuna sun zage masu da kuma kebau suka yi tsaye domin kare martaba waɗannan ƙasashe namu daga waɗannan turawan mulkin mallaka waɗanda a yau suke ci gaba da azabtar da mu da kuma sace muna arziki. To a yau jikokin waɗannan zarumai da ke Burkina Faso, Mali da nan Nijar sun farka daga barci. Ku tashi tsaye ga baki ɗaya mu kama mu kare ƙasashenmu na gado domin kare mutuncin iyayenmu da kakinninmu. IOS wata babbar dama ce yau ga Afirka baki ɗaya kakaf domin kare martaba baƙin mutum, tabbatar masa da darajarsa, tabbatar masa da mutuncinsa a duniya baki ɗaya. Kowa ya san cewa yau ɗan adam a Afirka, baƙin mutum na Afirka a duk inda yake yana da mutunci, yana da daraja, yana da kima, kuma dole a mutunta shi akan haka. Ta hanyar IOS hakan za ta iya ta tabbata.